Juyin rayuwa, wayo juyin rayuwa, da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Rayuwa juyi take in ta juya wataran a ji daɗi, wataran kuma ayyukuka, haka lamuran Allah yake. Yau na shiga ɗimuwa taimako na yi ni a arena, na ce ba ni. Kai mutumin nan, kai, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yaushe ka dawo ne dan Allah? Wallahi yau kwana na biyu da dawowa. Gaskiya ne, amma wallahi tallahi baka da kirki. Kafin ma mu fara wasu maganganu da kai. Wai bawan Allah nan a matsayinka na babban amini na babban abokina zaka tafi aikin soja amma wai ko ka zo ka faɗa mun ka kasa zuwa ga ma ai ka ban mamaki wallahi. To ai kai baka san me faru ba a lokacin. Me faru? A lokacin ni kaina ban san da tafiyar ba. Kuma ana gobe za mu tafi. Na kira ka akai ya kai su uku. Amma kuma ba na samun ka. Lokacin wayar kware lokacin wayar bata guri na tunda lokacin na bada wayar gurin sashi. Dai na san na kira ka a lokacin. Yaushe za ku koma yanzu? Kai, a yanzu na san ni gaskiya ba zan yi sati a garba. Gaskiya ne tunda dai ka san aikin soja wai ko da shi za a yi kiran ku akan ku koma. Gaskiya yana da kyau mu hutu da kai. Wallahi sai lamarin juyi na rayuwa ban sani ya zanayo ba. Gaskiya ne. Juyin rayuwa, Ban dan ana dan kira na. wayo juyin rayuwa, Kai. wataran da sa. Allah, kai! Kai! Ai na kake? Nasir, shi ne ka kashe shi? Nasir, wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba ka da hukunta sai na je na ga muku. Wallahi ba ni sai na ga muku. Take in ta juya wataran a ji daɗi, wataran kuma ayyukuka, haka lamuran Allah yake. Yau na shiga ɗimuwa taimako na yi ni a arena. Abokina, ya kai ne yanzu na aka kashe yaran Alhaji. Ba kai shi yana can kaje. Yau na yaki an wannan. Ayuba, 'yan sanda na juyin rayuwa, wayo juyin rayuwa, da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Rayuwa juyi take in ta juya wataran a ji daɗi, wataran kuma ayyukuka, haka lamuran Allah yake. Yau na shiga ɗimuwa taimako na yi ni a arena. To kai da ka zo ya gawa ka gani ba wani abu a nan gurin ko wani mutum a kusa da ita. Na ga wani yana zazzagaya yalla tabbas na gan shi a nan gurin na gan shi. A kusa da shi na gan shi tabbas. Na san shi dan unguwan ne. Waye shi? Sunansa Nasir. Dan unguwan nan ne. Dan nan unguwan ne. Dan nan unguwan ne. Shi wannan yaran nan waye? Ya dai ina zuwa. Ta juya wataran a ji daɗi, wataran kuma ayyukuka, haka lamuran Allah yake.
yau na shiga ɗimuwa taimako na yi ni a arena. Kobur, Na ce ba ni. ina son ku je ku ɗauko mota ku to da ita nan ku to unguwa sabon layi. Akwai wata gawa da aka kashe, ina son za ta za a ji za a bincike a kan. Yanzu na ba na son ɓata lokaci, ku gaggawa zuwa gurin nan ba na son ɓata lokaci. Muna gurin. Yanzu nan ku sauri, yan ware, ina jiran ku fito da mota fa. Yawa, ina jiran ku, muna gurin. Ku sauri. Okay, kam. Sajan! Yes, sir. Bara su zo da mota, za a ɗauki gawa. Yes, sir. Wayo juyin rayuwa da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Aske na Nasir kuma yi. Ko dai wani gudun ya dama ina da wani aiki a gida kawai bara mu koma in ya dawo ya yi kuwa gida. Kuka haka lamuran Allah yake yau na shiga ɗimuwa Ya masu daga? Hafizu. Okay. Yanzu kana ji kasu yana tunda an zo an ɗauka gawan an tafi da ita can mutuwari za kuma bincike a kanta. Yanzu ina tunanin za mu sallame ka za ka tafi. Amma duk lokacin da bukatar ganin ka zo za mu nemi ka. Yanzu kai dan wata kai dan gari ne. Na ne angon ku. Sabon titi. Ka dan gidan waye? Malam. Okay. Kana ji? Idan bukatar neman ka tafi za mu nemi ka. Kan dauki iya samu neman ka ce baka gari ko baka gari. Ba gama ba. Akwai sauran abubuwa. Yalla mai ni da buri na ya zama na fita daga cikin sa. Ba ka da matsala da je ka kawai je ka. Sai an yi malami na barka da jiya. Ba da ba. Hello? Yes sir. Sabon ma'aikaci. Okay sir. Yaushe kenan? Ba matsala. Yes sir. Okay sir. Yes sir. Okay. Thank you sir. Sajan. Yes sir. Zauna mana. Zauna. Ni fa kisan nan yana bani mamaki. Ai abun mamakin ma wai mu zo gurin amma kuma ba kowa a gurin abun Allah ba kowa. Mun ba mutane ne. Ba mutane a gwar. Ka san sabon gwaji. Ka haka ne. Ba da jima sunan gwamba sabon layi sabon gwaji. Ajo za turo sabon komai. To yanzu wai me amfanin ma me kofar da bana to ai shi ne ba Allah wanda za ki ruwa sai kofar ce kofar ai gena ina bai Allah ga wasa yasa suna na kofar Najibu an turo ni daga Nasarawa state. Okay, kai ne wanda aka ce za a turo kenan. Yasa daga ina ka ce? Nasarawa state yasa. Sunan ka Najib. Okay, ka san dalilin da ya sa ka turo ka nan gari? Na sani yasa. Menene? An turo ni ne akan wani al'amari na kisa da ya gudana. Za a yi bincike a kai. Gaskiya ne. Good. Ina jakanka ko baka zo da ka ba? Yalla bai an bani masauki na riga na aje ne na iso nan. Okay, an baka masauki? Yasa. Komai ya kammala? Yasa. Wato yalla bai ina so ku kwantar da hankalinku. Kofur ne ni amma kuma nakan yi aiki kamar na DPO ma ko sama da haka. Yalla bai sakamakon in dai bincike ne mu da wasa da dariya da barkwanci za mu cuci mutum mu sai a faɗi gaskiya. Okay, that is good. Ba damuwa haka yana da kyau. Ka bari an yi wajen neme ka. Yes sir. Gango. Juyin rayuwa. Wayo juyin rayuwa da
ka shiga dimuwa kowa Kai, sai ya yalla bai. guje A nan unguwa kake? Ani unguwan nan ne yalla. A nan unguwa kake? Yawwa. Ka san wani ana ce mai Nasir? Allah bai to ai Nasir din da yawa ne Nasir din. Nasir dan gidan Malam Isa. Na san shi. Ka san shi? Na san Nasir Yawwa, to yanzu ina zan gan shi. Allah bai ya babban matsalar wannan dan laifi yayi da. Laifi kuma? Wani irin laifi yi? Kisan kai. Kisa kuma? Babban matsalar yanzu neman su ake yan sanda yan musulunci kowa neman su yake a Nasir fa Nasir wanda na sani. yalla bai kisan Dan gidan Malam Isa. ana ga ma laifi yalla bai. Jiya fa muka rabu da shi abokina ne fa. Abokin gari. Kai, da Allah wannan zance ne da Allah wannan. Kai, oga! Ya An kai ɗan gidan mai gida fa! wa kenan? Ɗan gidan Alhaji! Alhaji namu dai wani. Ya sa oga! Uban wa ya kashe shi? Wala ban sani wannan fan ɗina ne ga. Kuma bura uba ka ce yau unguwan nan. Da ya ta zama jini ne gida. Kowa ya mun kai shi. A yau unguwan nan ka san. Ba zaman lafiya. Kowa ya Ka san kai. ya ake ciki ne. Ah, oga. A yau unguwan nan gabaki ɗaya ta zama kuɗe ta zama teku. Da ya ta zama jini Kuma na unguwan nan jini oga. ne. Jajjini ne unguwan nan. Ke Kowa ya mun gama mai aiki. cikin ka ba riga ba jini. Oga ai jinin ne mai taɓa ne ba ban bari ya taɓa ne Ni ne ba. wanda ya kawo min rahoto don Allah yana kashe shege ta kan ya za a fara. Abokina ne oga sarara mai. Ba wani Sarara sarara zo mu. Mu je kawai kowa. juyin rayuwa wayo juyin rayuwa da ka shiga dimuwa kowa sai ya guje ka shi ma rayuwa juyi take in ta juya wata ran juyin rayuwa wayo juyin rayuwa da ka shiga dimuwa kowa sai ya guje ka shi ma rayuwa juyi take in ta juya wata